To jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha mai albarka, tashar Duniyar Arewa News TV 24. Ku ci gaba da mana subscribers kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. To Duniyar Kannywood News TV 24 ta ku ci. Wannan bidiyon ne fallasa abin da Dauda Kahutu rarara yi wa Aisha Humaira da Fatima mai zogale. Ashe da ma wannan abubuwan da yake wa Aisha Humaira da abubuwan da yake ba wa Fatima zogale dama ba wai dan Allah yake ba su ba, ya ba su ne don wata manufa. To mai saurare ka ƙara gyara zama ka ji abubuwan da suka kunsa a cikin wani bidiyon, kuma bisa yadda aka fallasawa Dauda Kahutu rarara asiri aka tabbatar da wannan abubuwan da ke yi ana yayi ne don wata manufa, ba wai dan Allah ba kuma dan a ce dan Allah yake ba kuma dan a ce ya faranta musu ransu ba. Ta riƙa shi wannan bidiyon ya fallasa Dauda Kahutu rarara, sannan kuma ita ma Aisha Humaira da ta tabbatar da asirin da zai tonu har ta fara alkunya, watakan ta fara ɓoye kanta bisa yadda Fatima mai zogale ita ma ta tsinci kanta a cikin wannan kitsin tsamu ba wani abu ba. Kuɗaɗen da aka ba Dauda Kahutu rara an bashi ne saboda ya raba wa jama'a da suka aiki, kuma an bashi ne saboda ya ba kowa da kowa haƙinsa, amma ya bige a wannan harkokin ya zo ya sa wa Fatima mai zogale motar naira miliyan 18 da ɗaukar naira miliyan 25 ba ta ita Fatima mai zogale kenan. Aisha Humaira kuwa ya tura mata naira miliyan 65 bisa an gama wannan kitsin. To daga baya ne bisa aka gano wani abubuwa da suke yunkurin afkuwa tsakanin Fatima mai zogale da Aisha Humaira da Dauda Kahutu raran, akwai wata mana'isa da suke shirin su kaddamar da ita. Wannan abun ne fallasa musu asiri kuma asirin su itun gabaki daya. Take an kiro daga Kahutu rara sai fashi da kuka ce ta shi wannan abun da aka masa samsam ba a masa adalci ba, sannan kuma a matsayinsa na shi Dauda Kahutu rara shi za masa wannan zagon kasan, wato a ci masa mutunci a bayanan nasi a gaban al'umma. Dauda Kahutu rara yana faɗa cikin fushi kuma cikin kuka iya cewa wannan abun da aka yi masa ba a nemi zaman lafiya da shi ba, bisa yadda ake masa kallon kamar abubuwan da ake mai zargin ya aikata alhalin ya san shi ba shi aikata ba. Aisha Humaira ta fashe da kuka bisa yadda ta ji ana tuhumar mai girnanta da wannan bakin aikin, ana maganar kamar an bashi kuɗi kuma ta san ta yadda kuɗin suka fito, kuma ta san da yadda aka samu kuɗin ba ta wannan layin da suke magana kuɗin suka fito ba. Fatima Zugale ta fito tana dariya tana shewa ake mata kallon kamar abin ita bai dami ta ba, bisa yadda Dauda Kahutu rara yi mata goma ta arziki ashe har ta manta halacci. Dama an ce dan halak ai baya manta halacci, amma dan haram yana manta halacci saboda gashi nan an nuna wa mutane duniya. Fatima mai zogale ta fito ta bayyana wa duniya bisa yadda ake wa kallon bidiyon da abubuwan da kowa ake fahimtar bidiyon a baibai, amma Dauda Kahutu rara ya ce za a sa muku full bayani kuma za a saka muku cikakkun gamsassun labaran da kowa da kowa zai gamsu da shi kuma da zai fahimce shi. Da aka tambaye Dauda Kahutu rara bayan wannan abun aka ƙara tambaye shi aka ce masa ko iya da wasu bayanai da yace zai aiwatar, buɗar bakin sa sai yace a'a shi ba shi da bayani da ya wuce wannan bayanin da aka sake shi aka wulakanta sa. Ya ce wannan abun da aka masa, ya ce tun da yake a duniya ba a taɓa cin masa mutunci ko ba a taɓa cin zarafin sa tsamu ba irin wannan abun da aka masa ba. Haka ne yasa ya fashe da kuka, ya ce rabon da ya fashe da kuka tun sama da shekara 30 da suka shuɗe, ya ce rabonsa da kuka, amma wannan bidiyon ne yasa shi fashe da kuka. Kuma ya ce da wanda suka ɗauki mataki da wanda suka yi mai wannan abubuwan to iya gab da ɗaukar mataki, kowa ya shirya masa wannan abubuwan to sai ya ga bayansa. Abin da ya fito daga bakin Dauda Kahutu rana kenan. Aisha Humaira ta faɗa masa ta ce gaskiya ne duk abin da ka ce ya ka ɗauka ba zan ce maka bari kuma zan ce maka yaƙuri ba, saboda sun ɓata mana sunan sannan kuma sun ɓata mu a irin duniya. Kaga idan mutumin da ba wai a gaban shi aka yi abin ba, ko kuma mutumin da ba ganin bidiyon ya bai ka farko haka shi ba sai ma zargin haka muke, kuma sai kalli kamar mu yancin amana ne wata ko zagon ƙasa. Dauda Kahutu rara ya fito ya faɗa mata ya ce kar ta damu komai zai magance shi da kansa.